ashe da walakin gora cikin miya. Idan ka fita ka samu halal ko mi kankantarsa ka kawo mana ba za mu raina ba. Idan ku har ka samu haram ko mi girmansa ko da ku ya kai girman garin nan kar ka kawo mana shi. Sarauta Mobis Falladan ke gabatar muku da kashisaccen shirin su. Ai sarki ya ba Malam Usmanu kwangila. Na me kenan? A'a. Ai ya ba shi kwangila yanzu idan ka dauki naira 500 naira 50,000 take komawa za a ba. Neman duniya. A yayin da idan su ya rufe rubuk, imanin su ya gushe. Akan kuɗi. Mun kama yaran. Subhanallah. Neman duniya. Za ka kawo mana naira 4,000. Ba za a rasa kanzan tuwo. Kanzan tuwo kuma? Garin kwaki. Garin kuma ba? Gari na kwaki. Tiya 4. Lamun da kanka sosai ka san ba na jin daɗi idan ban ganka. Yaba ɗan mata san gine rayuwata ƙaunar gyarai ɗaya ba a yanzu yayo nisa. Akan kina shafa ma har ana nasu ma samun gine alfarma ɗan yaba mai kima a dangare sha nema tauraruwan al'umma ɗan yaba mai girma farin ciki na. Neman duniya. Kada fa a sake allura ta tono galma, tunda ruwa baya tsame ba. Menene na ɗaga murya akan mace? Ina so ki sani idan na ci daga Allah ne. Wayo Allah. Misali a Me gida? Ya gudu da waye ya gudu Malam Usman kudin da muka tattara mai. Neman duniya. Labari da tsarawa, Ahmad Usman. shiryawa, Jirauf Aigoji. ɗaukar nauyi. GOJUZNAH Dub Studio tare da Sarauta Mobis Falladan. Ba da umarni. Nasir Usman. Ku neme shi ku kalla domin mazge kwakwatan idanuwanku. Neman duniya.